Kwana biyu. Ina zuwa ne? Wallahi sauri nake gurin yayana zan je. Na ji an ce ya dawo daga Turai. Kai aikon ɗazun nan naji ana ban labari yayin nan naka. An ce motar ma da yoma odar ta. An ce in ta gudu fuka-fukai take fitarwa ta tayi saboda tsaba tsadar motar. Kai motar ma fa in Kai dai bari ba ta ma ita nike ba. Kai sai na ga yana ta jama'a ko suna kallon motar. Kai dai bari ba ma ta ita nike ba. Ba gobe independent ba. Kwarai kuwa. Ka kwantar da hankalin. To magana da nake kuɗi zan je in karɓo a gunshi in tafi murnar ƙasa. Ai tun da na ganka ina ga ma. 500 Ni tun da na ganka ma shayin nan ko ina je da su. Ko America ka sa ya min hanya. Takaddunka suna nan. Ko ta jirgi ba hin din wankiya ba. Takadduna na ga ma girama ne fa. Baka da No man no so ko you see this could be grammar. Grammar the pharmacy and the quantity of the marketing. Na ga ma. Kana min hanya na ga ma. Kokari zan in koyi yanda ake service din. Kaga kawai ni ma baka da damuwa bari in je gurin shi na dawo. Bari in je gurin shi in dawo. Independent din nan ma tare za mu fita. Ina jiran ka ko motsin ka nake jira. Tare da kai za mu fita independent din nan tare da kai. faruwa ne? Kuɗi na zo ka ban yaya. Kamar ya kuɗi na zo in baka wani kuɗi me zaka da kuɗi? 500 kacal za ka ba. Zan je murnar ƙasa gobe. Ban gane murnar ƙasa, me murnar ƙasa tukunna a wasu? Independent. Kai na sun canza. Da Allah saurara. A wannan lokacin da ake ciki tsadar rayuwa muna cikin wata tsadar rayuwa ka ce wayo baka ci abinci ba mu sama ma gidajen mu abinci ba. No kuma durin wayar independent nan. Kai da kai da independent nan ko kuma durin uwar. Kawai ka bani